gida ya jima. Jima ban gane ba kudin mana. Malam gaba ai ba a biya. A ƙarya kake daga wani ƙauye ka zo. Kana ina? Gani. A ƙauyen mu da na baro. In mutum ya zauna a gaban keke na bai ba a biya. Ya sunan ƙauyen ku? Tandin ku baci. To nan Kaduna kake ko kara ka tsaga ka fito sai ka biya. To zo nan ina zaka? Ya malam ni ba matsiyaci bane kaga kuɗin nan. Ko Allah ya ina da kuɗi ba banda kuɗi ba to a garin mu ba a biyan kuɗi ne. Saboda haka ba sai saka kuɗi ba. Ka isa kai. Ƙarya kake malam ban kuɗi na. Kai na ji kai. Tsakani malam ka je ka ji abin da za ka yi ba za a biya kuɗin ba. Ai da ma halin ce yake malam da. Mai gida ga kuɗin ka. Ka ji tsoro. A tsoron ne kai kai sai tsoron ka malam. Ga dai kuɗin ka. Babu facen. Sarki kai ne matsiyaci ka kallon kai babban yaro. Matsiyacin banza shi.